kuma baka mun gori. Yau ma yabo zan yi mun liɗifiya fari, da yi bai cikin haukan kowane tsari. Sai da Amina kan ta muke sururi, ya Rabbana to ka kaki dubin salati. Kun shugaba da miki mula asarati, har dukkanin ahalin sasa asaiti. Kuma ba rufe ba a ciki har sahabati, sun so ma'aikin mu dole na sa su baiti. Har tabi'i na sa asaiti, har shehu tijjani shehu abul abbasi, da mujaddadi ko in ce kai ringanasi. Har shehu barhama ko kwance in yasi, da bulbutu shi mai kau da duwan suwasi. Hadasi da jangulo mai rumfan hadisi, ya sayyada Amina, bakon ki ne ya kakar sinana.